na rantse da Allah ubangijinmu ya ce wa in minkum illa waliduha kana ala rabbika hatman. Allah ya ce wallahi sai kowa ya hau kan wannan kuma sai ya fita jahannaman da kuke ji din fada a cikin kuka wuce. Amma a ce ba ruwanka da jahannama ko ta hanyar da baka bi ba, wallahi baka isa ba ko kai waye. Wanda yana ɗaya daga cikin wuraren da Allah zai nuna cewa shi ne rabbul alamin. Za a zo a cunkoso mutane su hau. Al-Imam al-Qurtubi a cikin at-Tadhkira yace ya kai bawon Allah ka auna a kwakwalwarka yaya dan adam yake yi akan ƙasa ma idan yana cikin tsoro kace yayi tafiya baya iya tsayuwa. Yaya dan adam idan bai da nutsuwa ko yana cikin tsananin firgici ko a cikin duhu kace masa ya tafi, ya yake karkata, ya yake makyarkyata. To ya zaka kwatanta da mutumin da aka ce ta hanyar wutar jahannama zai wuce kuma ya ga wutar a ƙasa? Don Allah ina so ka auna zurfin da yake. Idan da za a ɗora asalin gada mai kyau amma a ce kana saman bene ne sai a ce ka taka kuma kana hango motoci a ƙasa, ya kake ji mutum zai ji tsoro? Ya kake tsammani idan ala ru'usil khala'iq sauran mutane duk suna nan, ga wasu a gabanka ga wasu a bayanka, kana ganin mutane waɗansu sarƙoƙi da waɗansu ƙugiyoyi suna ta jansu suna ta faɗuwa a gabanka, mutane suna ta ihu, wurin ya rikice ya rincaɓe an ce kai maka hau. Yace ya kake tsammani a wannan lokacin a ce maka ka hau kan abin da kaifinsa kamar kaifin takobi kuma ka taka da kafar ka wuce? Yaya kake tsammani kana ganin waɗansu suna tafiya a ƙafa, kana ganin waɗansu suna tafiya da jan gindi, kana ganin waɗansu suna tafiya da rubda ciki suna ja suna crawling? Shi kansa gadar ya ishe ka, kaifin wannan rezar da za a hau kanta ya ishe ka, ballantana kuma ga mala'iku zabaniyawa a gefe su kuma suna cakko mutane suna jefar da su suna cakkowa. Wani yana tafiya in aka kama shi aka karta, saboda Allah ya sa ba zai faɗi yanzu ba, sai a karta sai a tsinka wani wuri sai ka ga ya kuce shi yana ta kokari yana ta kamawa yana so ya yi escape. Wani kuma sai ya je can kusa da ƙarshe sai a samu a ja sai ya faɗi, kana ta gani suna faɗuwa kuma ga wutar kana hangota.